Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wanda idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma kar ka manta ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Waɗannan jarumai da kuke gani waɗanda sanannu ne a wannan lokaci, wato